danna like, kana ku danna subscribe, sannan ku danna alamar ƙararrawa. A cikin sharhin hamziya da sunan haulal hamziya, me wannan fasali ya kunsa jama'a? Kirari da yabo ga Sheikh Muhammad bin Sa'id al-Busiri rahimahullahu ta'ala, bisa salon da ya ɗauka a cikin littafinsa na tsarkake littafinsa daga dattin da yawan masu yaban ma'aiki suke ƙazanta yabansu da shi, shi ne me haɗa yaban manzon Allah da yaban magautansa da da'awar kulluhum udulun. To shi kam Shehu Busiri bai yi haka ba, abinda bayan shi ne zankaɗarsu. ya ce mara afihi ma zima makamar uso, shugabannin nan da suka kashe Hassan da Husaini ba su kare alfarmarka ba, ba su dubi kimarka ba, da ba su yi ba. ijtihadi ne ce ƙarya ne, ƙarƙana ya ce khiyana ce. ijtihadi ne ce kha'inci ne, khiyana ce. laqad khana Allah wa rasulahu ma tuhum kafir wa qad khana Abubakar ru'asa. wannan shugabanni da ake cewa ijtihadi suka ce ƙarya ne, ha'intar musulunci suka yi. kashe al-Imam al-Hasan ha'inci ne, ba ijtihadi bane. kashe al-Imam al-Husayn yace ha'inci ne. wa bi rayanatayn ibuwa min kallazi awda'atu mazhara'u min jayidain laysa yunsili ya daru musabaihima wala karbala'u. yace ha'inci ne, ijtihadi ƙarya ne. na ce ina gaida kai, fasalin farko kenan. wa ya riga ka? Busiri ya riga ni. ko shi ma ɗan shi'an ne, ko shi ma ɗan kwangilan ne, ko shi ma ɗan hayaniyan ne, ko shi ma jahili ne. ya ce kashe al-Imam Hassan da Husaini ba ijtihadi ba ne. duk wanda yake da hannuci a cikin maha'inci ne. fasali na farko kenan da ya. fasali na biyu, meye matsayin makasan nasu, makasan Imam Hassan da Husaini. ya ce ala baitin nabi innahu adi laysa yasali an kuma laysa yasali an kuma ta'asa'u. shafi na biyu, gaira anni fawwadtu amri ila Allah wa tafwidi al-umura bara'u. yace kisan ku da aka yi ba na daga cikin waɗanda suka mance, abu ya wuce an tsaya kan magana ana ta maimaitawa. Shehu Busiri ce ni ma ina nan kanta ina maimaitawa. kashe Al-Hassan da Husaini ya ce sabon abu ne, ba wai jiya aka yi ba, ba wai yau aka yi ba, ba wai ɗazu aka yi ba, yanzu aka yi. sabon kes ne, jini ne ɗanye shatatab. a za ku ga faɗa ga ƙarara. shafi na uku, ya ce abdalul da wani hafiza ta fil ƙurba wa abda da babahan na fi ƙa'u. sun musanya alwudda illal mawadda ta fil ƙurba. me suka rubuta? na fi ƙa'u, akwai ja na fi ƙa'u. dama akwai waɗannan saboda dalilin sauri a ɗabi. akwai fasali guda ma da na bari muhimmi, yanzu na to da shi gashi a takarda. shine magana Anas, na mata fasali amma ku duba abu yayi yawa, na mance ga takardun. ɗazu ana duba takardu ba ɗazu ba jiya sai na gano maudu'in na ma fitar da shi. ɗan ƙarashi ne kawai zan yi a shigar, kuma muhimmi ne tunda dai maudu'in yanzu yana cikin abin da ya kwashi hankula. ya ce magana ta wuce, a barta. Shehu Busiri ce ni ba na cikin wanda maganar kashe Al-Husaini ta wuce a gona.
a barta ya ce ba zan barta ba a dadda babu hannu ki kawo ya ce duk mai hannu a kisan alhassan da hussein munafiki ne وقست منهم قلوب ألاما بكت الأرض فقدهم والسماء yace zuciyarsu busasshiya ce ba na ba imani a cikinta duk mai hannu a kashe alhassan babu ɗarsan imani a ransa duk mai hannu kashe al'imamu husaini ba ɗarsan imani zuciya ce ƙasiya ƙasat ƙulubuhun ya ce ta yaya ba zai zama ƙasi ba sammai da ƙasa yana kuka akan kisa shi yana murna da yi masu cewa yin kukan ashura shi an ci ne busi da ce ba shi an ci ba ne musulunci ne tsantsa faɓikiyin masjada ta inna ƙalilan fi azimin minal musabil buka'u kakka ƙyale shi a su kaɗai riga su fi su yi rura ka rushe ba da kuka ba da kururuwa mastakata ƙarfin ikonka inna aziman fi azimin kalilin fi azimin milal duk wani kuka da za ka yi in ka dubi girman musibai ce ƙarami ne kuka ina masu cewa dawo da jiya muke yau to ba ni kaɗai ba gata a cikin nan shehu busir ya ce kullu ardin wa kullu karbin wa kullu yawmin li karbi minhum karbala wa ashura kullu ardin yace ba sai a karbala ba sai a iraq ba inda duk kake yace karbala ce jiran ashura ta dawo ya ce ku bar shi a su jira ashura mu duk kowace rana ashura ce gudu makuki muke yi kullum ya lasaratil husayn sannan ya sauka ya tafi to shine fasali na biyu me matsayin kisan ya wuce shi busi ya ce bai wuce ba fabkihin mastadata inna qalilan fi azimin min al-musabil buka kukan yace karamin abin da zamu kenan inda fiye da kuka akan al-imam al-husayn dan na Fatima yar annabi abinda aka mai Karbala ce shine wajibin shine fasali na biyu mace ni na fara kusanci munafikai ne na yau magadan munafikan jiya subscribe sannan ku danna alamar ƙararrawa